Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau. A yau bidiyon da za mu yi bayani akan wani website gashi da kuke gani na All Video Play. Wannan application da kuke gani zai baka damar kai kallon bidiyo kamar kana kallo cikin kwamfuta da sauran ayyuka da suke yi ba wannan ɗaya ba, amma za mu yi bayani akan yadda za ka yi kallon bidiyo kamar yadda kwamfuta ake kallon bidiyo da ita. Kaga mutum mai kwamfuta yanzu idan yana wani aiki hakan ga sai ya ga bidiyo ba zai kashe bidiyo ba, sai ya mai da bidiyon yayi kuma sai ya ci gaba da wancan ayyuka, ba ma aiki guda ba, duka dai abin da haka so zaka yi ba tare da ka kashe bidiyo ba, yana yi kuma kana wancan aiki. Sai ku biyo mu cikin bidiyo. Da farko zaka shiga cikin Play Store kamar haka. Gashi kuna gani idan Play Store ka bude ma wannan fuska zaka shiga wurin searching, gashi na sama wurin search din da kuke gani sai ku rubuta All Video. Gashi kuna gani bidiyo, gashi nan kuna gani zai ma bayyana da suna ne, zai bayyana kafin ka gama rubuta sai ka taba shi kamar haka. Gashi nan kuna gani to lecture video, gashi na ukun din nan, gashi sai ku tabe shi kamar haka. Gashi mun riga da mun yi install ne, yanzu abin da ya rage sai mu fara aiki da shi kawai. Bidiyon application din babban application na, saboda idan kun diba gashi sama da mutum miliyan guda ya yi amfani da shi. Yana da mega, gashi nan 12 mega ne gare shi, bai da girma da yawa kuna gani, kuma yana da amfani sosai wajen kallon bidiyo. Ga sauran bayanai na nan kuna gani duka, da komi da komi na shi nan dai za ku karanta ku gani. Sai mu koma cikin application din kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan shine application din. Gashi yanzu yana sacin zai kawo bidiyon nan da muke da su da waƙoƙi duka na wayar ɗinmu. Gashi kun gani ga bluetooth ɗinmu da yalo duk ga sunan duka dai, duk inda muke da wani bidiyo wanda mun ka jawo ne cikin bluetooth muka turo shi, ko ta zanda Facebook da staci dai na WhatsApp duka dai ga su kuna gani komi. Gashi nan kuna gani duka inda bidiyon nan mu suke cikin sauki, ya kawo su wuri guda, za mu shiga duka mu ga bidiyon nan mu cikin sauki. Idan ka shiga cikin bidiyon nan kamar haka zai bude ma na cikin wannan gida kawai, zai buɗa maka. Idan na bidiyo ne su dai za ka gani a wannan wuri, ba zai haɗa maka na wancan wuri da wanga wuri daban-daban, ga sunan duka wuri guda ya kawo su. Sai ka shiga kamar haka. Kun gani yanzu gashi wannan bidiyo mun nan muna gashi nan duka na wanga wuri ne na cikin bidiyo wasu kawai. Sai mu dangwale wannan bidiyo guda ɗaya mu gani. Gashi nan kuna gani suna ɗan kawo mana talla application ɗin, saboda muna da connection guda ne. Kun gani gashi nan kuna gani kamar haka. Shina baka dama sai ka gudda bidiyon ka mai da shi gefe. Gashi kuna gani kamar haka. Gashi kun gani bidiyon sai ka mai da shi gefe. Yanzu in muna so muna mu koma fuskar wayar mu, bidiyo yana nan yana aikin da yake yi. Gashi kuna gani kamar haka, za su gudda shi a duk inda kake so. Sai ka sai in kana so audio na kake son ka shiga ka kamo waƙa ko kuma wasu abubuwa da ya makamantan haka. Gashi kuna gani sai ka shiga cikin shi kamar haka. Wannan gashi kuna gani, gashi zai buɗe maka kuna fuska. aka kama kiɗi gashi. Idan ya buɗe maka wannan wuri, Kuna gani gashi nan. Gashi nan kun gani duka komai aikin zai gama muku shi cikin lokaci guda. To bisalam. Wa na subscribing din wannan channel, insha Allah za mu ci gaba da kawo wannan bidiyon ne kamar masu amfani waɗanda sun kamata wannan, insha Allah. Sai bidiyo na gaba.